sai nake son faɗa. Idan ka so mini Allah buwayi cikin abin da na biɗa, zan ɗaga sauti ya je gabayi don ba batun yi raɗa. Wanda ya ji ni ya yi tsanaki ya gane Fatima ta yi dace. Allahumma salli ala habibi rasul al-mujtaba. Adadin yawa da yawa ya zarce yawan da san ba yi ba. A sanya duk 'yan gidansa kullum